budurwanmu ne ya sai wasu dole sai mun kai musu Ramadan basket. Budurwa? Gashi kuma ba mu san yadda za mu kai musu ba wallahi. Budurwanka? A wani yaron baka da hankali. Wallahi wasan tun dai baka da hankali wasan yanzu. Ke yanzu a budurwa ta sa ka zo ka dinga wani sa kanka damuwa. Ya za mu yi Allah ne ya dora mana. Yanzu kawai ka zo ka sa kanka damuwa saboda budurwa. An iska da kaya shaye-shaye ma duk wani abu ba zai faru ba. Da kaya shaye-shaye duk wani abu ba zai faru ba. Akwai mafita? Mafita mai kyau ma kuwa. Ai da kana. Ba wani damuwa na ce da Allah. Allah. Za mu dawo mu daina tunanin su. Kawai ji za ka ma babu wata sabgar mace a zuciyanka. In yanzu za mu si ba su mare su. Wani shi ka tattaka shi ka ba love. Ha yanzu ba mu da kuɗi jayo. Allah wani can tashi ka biyo ni nan kura. Ha da Allah. Tashi mu da bi. Za mu sa su sigari. Za mu sa sai. Tashi ka zo mu je. Ashe za mu samu.